Ana ba da tsari ga wanda zai zo ya siyar tun daga bahaushe har kabila ma wanda yake son yi wannan sana'a in ya zo za mu ba shi farashi mai kyau wanda zai yi amfani da shi ma ya je ya samu nasa. Assalamu alaikum masu kallon mu kamar yadda kuke gani. Ga mu a sabon wannan kamfani da aka bude na Alhaji Usama, wato inda za a rinka dilin da haraka da ta shafi wato gold da kuma canji wato da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma jama'a muna godiya da wannan babban alheri da na buɗa. So muna godiya ga jama'a waɗanda suka zo wannan shagon tiya mu addu'a buɗa shi da waɗanda ma ba su samu damar zuwa ba. So muna babban godiya sosai da abin da ya faru. So wannan shago da aka buɗa a wannan wuri shago ne na sai da zinari sababbin kaya ake siyarwa tun daga zobe zuwa sarƙa, kaya manya-manya zuwa mentigold. That's my mentigold. Shi ma za a baka farashi mai kyau idan ka kawo za ka siyar, za a baka farashi mai kyau. Ga ire-iren mutanen mu masu tsantsowa da sauran jama'a masu ɗaukowa suna ta wasan komi suka ɗauko wasu ku riƙe sosai. Idan sa kawo za mu ba su farashi mai kyau cikin ikon Allah insha Allah. Muna da komai cikin ikon Allah, abubuwan da za mu gwada akwai chemical, akwai kuma abubuwa da za a testing a sisuwa, kuma harta da agoguna ma za a siyar masu tsada tun daga 100,000 abin da ya sama. Akwai agoguna waɗanda za a siyar masu kyau sanannu.